Abubuwan ban al'ajabi ba sa ƙarewa a daidai lokacin da tashin tashina ya yi yawa a sakamakon wannan canji na siyasa da 'yan takarkaru suke ko kuma tsofaffin shugabanni da gwamnoni. A daidai wannan lokacin ne aka samu wani bawan Allah shi kuma ya fito yake godiya ta musamman ga Bola Ahmed Tinubu sakamakon kawo wannan yanayin. Bara dai ku ji ta bakinsa kafin mu sake tofa albarkacin bakinmu ko kuma mai fashin baki akan lamarin. Ina so in yi godiya ga Allah, kuma abu na farko da zan fara yi a duniya shine ina gode wa Tinubu da ya ƙi yin wannan hanyar. Ya burge ni kuma na gode mishi. Ban taɓa gode musu ba ko ba zan ƙara gode masa ba, amma akan wannan titi da ya ƙi, da kuma mai da ya hana na Bauchi da aka ce a tono ya hana, da ruwa da ya hana a kawo mana Lakwaja, wallahi na gode masa. Sosai ma kuwa, ni na samu Janar Muhammadu Buhari a Bila a gaban mutane. Na ce mushi ranka ya dade, ina so in ganka one on one a matsayinka na shugabana na dan Arewa. Na kama hannunsa muka koma gefe a Bila, na ce ina so kai mana abubuwa don girman Allah kamar haka. Na farko titinmu nan Kano Kaduna dan zatin Allah ai maza a kammala mana shi. Abinda ka dauko daga nan a Najeriya titinmu na Trans-Sahara ake kiran shi zuwa Libya din nan, dan girman Allah ai maza a gama shi kafin ka sauka. Ruwanmu na Lakwaja ai maza a jawo mana shi. Ranka dade, boda da aka rufe kar ka yadda ka sauka, time ɗinka ne yanzu a buɗe bodoji. Ranka dade, na biyar, Buhari nan yana da ku je ku tambaye shi. Abu na biyar, 'yan kasuwanmu da aka zo aka karya a buɗa musu, a haɗa su da manyan ƙasashen waje su yi arziki. Alal misali, abin da yasa na roƙe ka nace kai haka, ni ban ce ka ban kwangila ba, ni ban ce ka ban kuɗi ba, ni nake taimakon gwamnatin Najeriya ma, ba ita take taimako na ba. Har a yau, har a Israel na tashi na je ƙasar Israel da yake sun Netanyahu, na faɗa musu abin da ya faru. A zaɓe na biyu na ba da gudunmuwar da ba wani ɗan adam da ya fara ya taɓa yin irinta. Ba wanda ya bani ko kobo, ni ne dan kashin kaina, ni dai dan kishin kasata, ni ne dan shi Buhari, ni ba dan APC bane, amma saboda kishin shi Buhari ne wannan, na roke shi dan girman Allah ka gina 'yan Arewa. Kalbar tarihi kamar yadda Amala Aminu Kano ya mutu, ana girmama shi. Sardauna Sokoto ya mutu, ana girmama shi. Tafawa Balewa ya mutu, ana girmama shi. A area mene da kai Mr. President. Barin bakal misali na biyu. Inyamurai KO Imbado ya mutu, ana girmama shi. Nnamdi Azikiwe ya mutu, ana girmama shi. Ɗan iska ma da kuka yi wuta da shi, kuka yi yakin basassan Najeriya, Ojukwu ya mutu, Inyamurai suna girmama shi. Mu tafi wajen Yarabawa, Oma Odudu ya mutu, ana girmama shi. Akintola ya mutu, ana girmama shi. Abiola ya mutu, ana girmama shi. Kai ina so in gaya maka, hatta wannan na ƙarshen zamani ma, wanda ike ba ma wani dogon zamani bane ma, kai Buhari ne, kai ne ka halatta June 12 na Abiola da aka zalunta, har yau Yarabawa suna girmama su. To kai ma ka bar wannan record din, kar ka bar mana kaya. In ka sauka mu ma ka zama muna da uwa, muna da uba, muna da kaka, muna da fuska, wanda kuma waɗannan abubuwan na lissafa duk su ne kai ne shi. Kar ka sauka kuma wata rana ana magana ka ce kayi nadama. Buhari yana nan da ransa, Abila aka yi wannan, har ma ya kirawo Tunde, ya ce da Tunde ku zo ku ɗauki hoto na da ni da Muhammad Bakin Zo. Duk wani abun farin ciki a gwamnati na a duniya in an yi wannan hoton shi ake ɗaukawa a zo a sa. Wanda zan nuna muku wannan hoton ku gani. Ba ni nace ayi ba, shi yace a zo a yi. Kuma shi ake yaɗawa. Buhari bai yi komai ba, saboda haka Tinubu ma haukaci ne dan ya zo shi ko ba zai mutanensu ba. Alhaji Bola Ahmed Tinubu, na gode maka, ƙara yi.